Daga Abubakar Y Adam 081 49 12 95 96. Allah ya bada zaman lafiya. Soyayya an dauro sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Bismillah jalla makagi na kai ne ke bani dare rana. Allah goda mini murya na a wannan fannin wake. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Auren soyayya an daura amarya da ango suna murna. Lallai wannan ranar ta zo ni ma kun burge tunani. Dangi da masoya sun taro suna murnar wannan rana. Yau shagali haba yan mata. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Aure sunnar manzon mu kuka yi kun yi koyi da masoyiya. Zauna sau a gidan kwanace soyayya ce ribar kauna. Zama na amana shine daidai za ku ciyo ribar kauna. Ko guduri haba yan mata. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Amarya da ango suna tare sai ganshi ne ke tasowa. Anas lallai kayo dace da Salma kwarai kun dace. Wallahi kwarai kun burge duka a sannan ku taka. Guduri kowa ya yo murna lallai kowa kun ka ciro tuta. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Kaka yan mata kun ga ku juya shine Aure cikar kamalar yan mata haka ne batu na waje. Amarya ta ciyo ado ta sanya tufafi na ta sanda. Biki ake ta yi na yar gata magulmata sai ku ja baya. Sai ku ja baya. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Taron bikin mu yau muke kowa ya zo yana ta zub da nerori. Bikin mu yau muke ta yi don babu ruwan mu kawai da yankuri. Maza da mata kowa na murna bikin babu yankari. Ana ta liki har da dala maza da mata ko ba gariya. Ba gariya. Auren soyayya an dauro ku sha shagali haba yan mata. Anas dan Maliki ne ango ga Salma Amarya yar gata. Yau shagali haba yan mata. Iyayen ango zan miko gaisuwa a gare ku ta alfarma. Iyaye har na amarya ma ine muku baitocin girma. Yayye kanne da abokai ma ine muku baitocin girma. Kabar a buga a kwashe ma ine maka baitin ban girma. Angon sakari ne kai babba waye jingina zai lasa. Ibrahim baffa a gaida ka ine maka baitin ban girma. Sa'idu mai na murna ine maka baitin ban girma. Malam Isa ma na murna ine maka baitocin girma. Ofisa kai ma na gaishe ka ine maka baitin ban girma. Malam Haruna na murna kai ma na saka wake na. Yahaya Kaduna na murna kai ma na saka wake na. Ga Shamsu Galan yana murna kai ma na saka wake na. Malam Yusuf yana murna ine maka baitin ban girma. Ismail bi sanan murna kai ma na saka wake na. Kawai amarya na sanyo ko a baitoci na ba kariya. Ku tiki rawa ku yi juyi ranar ta bikin Salma ta zo. Zarahu tana yin murna ma Madina tana yin
muku albarka. Auren soyayya an ɗauro, ku sha shagali haba 'yan mata. Anas ɗan Maliki ne ango, ga Salma amarya 'yar gata. Ku yo shagali haba 'yan mata. Soyayya an dauro, ku sha shagali haba 'yan mata. Anas ɗan Maliki ne ango, ga Salma amarya 'yar gata. Ku yo shagali haba 'yan mata.